Yi subscribe a Niger Online TV domin samun duk wata kokowar da za a yi a shekarar 2021 wato 2021. Domin wannan labari da zamu saurara ya nuna mana za a fara kokowa a shekarar bana nan ba da jimawa ba. Yi subscribe domin samun duk wani labari da ya shafi kasar mu Niger. Mun gode, ku kasance da Niger Online TV. Ministan matasa da wasannin jamhuriyar Niger Malam Kasum Muktar ya bayyana ranar 1 ga watan Janairun 2021 zuwa 10 ga watan 2021 a matsayin lokacin da za a gudanar da kokawar gargajiya wadda aka saba gudanarwa a duk shekara a ƙasar. 'Yan kokawa 80 ne ke fitowa a cikin jihohi 8 a ƙasar da zummar ƙulla danƙon zumunci da 'yan ƙasar da ma ƙabilun Nijar. Daga Yemen ga wakilinmu Abdulrahman Malam Sidi Shu'aibu da Bagi. Yayin wani taro na manema labarai da ya gudanar a ofishinsa, ministan matasa da wasanni Kasum Muktar ya bayyana ranakun da aka keɓe domin gudanar da kokowa ta gargajiya da ake gudanarwa a cikin wannan ƙasa a kowane shekara, wadda kokowar bana za ta kasance karo na 42 da za ta gudana a nan babban birnin Yamai daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Janairu na shekarar 2021. Kasum Muktar ya bayyana cewa wannan kokowar bana za ta gudana ne a cikin wannan yanayi na coronavirus wadda ta addabi ƙasashen duniya ciki har da wannan ƙasa ta mu ta Niger. Yayin da kuma ya bayyana cewa a halin yanzu dukkan kwamitin da suka sa da za su kula da shirya wannan kokowa ta bana sun saka su kuma za su yi aiki ka'in da na'in ganin cewa an gudanar da wannan kokowa cikin koshin lahiya. To bana insha Allah za a yi ta nan Yamai, don haka yau shine ya tara mu don mu kaddamar da tabbatar da aikin wannan kwamiti wanda zai tsara na ƙasa wanda zai tsara wannan kokowa. Kenan daga yanzu jihohi daman dai an ba su umarni, an gaya musu kowace jiha don su shiga shirye-shirye na abin da ya shahi koko gargajiya. Lalle koko da za a yi bana kama za a yi ta cikin wani ɗan lokaci wanda kawai da ku sani duniya ƙasanmu kai duniya ma gabaki ɗaya akwai wannan matsala ta kama ta covid. Muna roƙon Allah kafin lokacin duk da yake an ba da izinin kama dukkan wasanni na motsa jiki an koma kansu, amma tare da kiyaye dukkan umarni wanda gwamnati da ma'aikatan kiwon lahiya suka zartar. Wannan kokowar da ake gudanarwa a cikin wannan kasa ta Niger kokowa ce da ta samo asali tun a shekara ta 1950 wadda matasa na wancan lokacin ke gudanarwa da zumar gwada ma juna karhi da kuma kulla donkan zumunta zuwa ga matasa na wancan lokaci, wanda a hali yanzu ma ta bakin minista Kasum Muktar ya bayyana cewa ko yanzu suna fatan wannan kokowar da za a gudanarwa a cikin wannan birni na Yamai ta kawo daidaito da kuma kulla dangantaka mai dorewa zuwa ga 'yan kasar Niger. Muna fata wannan ma karo na 42 zai kasance wata dama wadda za ta ƙarfafa danƙon zumunci da haɗin kan 'yan ƙasanmu. Ina roƙon dukkan magabata da ma'aikata wanda suke cikin wannan kwamiti su yi diyan da za su yi kamar kingin dukkan kokowa wadda aka yi baya. Wannan ma da za a yi mai da taimakon Allah ita kasance an yi ta cikin tsanaki, kuma duk burin da ake so a cimma na alkhairi ga ƙasar mai kasance an cimma shi. To sai dai kuma kokowar bana da za ta gudana a nan babban birnin Yamai ita ke za ta zamo ta ƙarshe a cikin ikon shugaban ƙasa Isu Muhammadu tun bayan kama ikonsa yau shekaru 10 da gwamnatinsa ke shirya wannan kokowa a kowace shekara. Wannan ya sa ministan wasanni da matasa Kasum Muktar ke fatan ganin cewa an gudanar da wannan kokowa da za ta zamo tarihi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger. Kuma kun san shugaban ƙasa Muhammadu Isu dukkan umarnin da ya kamata a bada ya bada, don wannan kokowa ta karo na 42 ita za ta zawa daidai ga ita ce kokowa ta ƙarshe wanda da yarda Allah zai tsara yana shugaban ƙasa. Kun san dukkan ba ma harka kokowa ba, harka motsa jiki ya kawo gudunmuwa kwarai bayan gina wuraren wasanni da taimakawa bisa ba da horo da kuma irin nasara wadda ƙasanmu ta samu bisa harkar koko, bisa harkar motsa jiki. Harkar kokowa kun ga an yi mama aren wadda take ta duniya ba aren ba wadda take ta ƙasanmu ma haka ga. Wannan kokowar dai da za a gudanarwa tsakanin 'yan kokowa 80 da za su fitowa a cikin jihohi 8 na wannan ƙasa ta mu ta Niger. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrahman Malam Sidi Shu'aibu da Bagi, Vision FM Kano daga Yamai, Jamhuriyar Niger.